So, Ilu, kaga Allah ya sa yanzu wani dalili ya sa ka zo daga makaranta sakamakon irin yanayin kuɗin makaranta. Kuma daman da na je kai ma yan wannan kuɗi da Allah ya sa wannan akwai ta kasa na kai ma wannan kuɗi don ka ci gaba da karatunka kuma na ka zo. Kuma daman na gaya maka cewar tun bayan rasuwar mahaifiyarka Allah ya sa a cikin unguwan da mu ne manya. Mutane sun tun magana cewa ya kamata in samu in yi aure saboda shi ne sukan neman mutum. To wannan da kake gani ita ce matar da na aura. Kuma alhamdulillahi tunda Allah ka gidan nan Allah bai sa ka zo ba. To ina umartar ka kai kokari ka kai mata biyayya kamar yanda kake mahaifiyarka. Insha Allah. Shi daman mutane na cewa za ka haifi ɗa ba kuma lalle ka more shi ba. Yanzu mahaifiyarka Allah mata rasuwa yanzu wannan ita mahaifiyarka. Ka tabbatar da ka bi ta so da ƙafa. Wannan shi ne ɗan na shiga miki na kunni na makaranta. Shi ilimi garkuwa ne. Duk mutumin da ya ilimi ba zai wulaƙanta ba. Shi sa a kullum muke faɗa a dage wa ilimi, a mai dangane kan ilimi. Yanzu wannan tinkiyar ko garken nan balamacin ka kama ta ka tafi kasuwa ka je gurin in ka je kasuwa ka tambaya waye Salisu mai jaki ka je ko wannan ka tuci irin bacin a je a sayar ka zo mu samu gero kwano ko uku ne a barza ka zuba abu ko makaranta shikenan ka tabbatar da ka mai da hankali kan ilimi insha Allah dan ba zai yiwu mu rayu a cikin gidan kara ba a cikin wahala ba kuma mu hana ku ilimi ba. Duk mutumin da ya ilimi ba zai wadanta ba. To Allah ya taimaka mana. An samu za a gyara. To masha Allah. Mana bai bani gyara. A yanka dai bani. In ka ga mota kan kiyashi. Gyara ku ina ne mun mu koma gidan. Ina fama da dan jaki na yan awakin nan ta fi daɗi. Bini yara. Yau baba wannan kai kiwo ne ka ta kasuwa an ga kasuwa ka kai wa Salisu mai jaki billahi ne kake ji ni ka ji ko Allah ba sa Allah ba sa Malam sannu ka mutu sannu malam kina ji na abin nan kake so da ke ta makarɓar da ka haifa idan kika rike shi ta kula tarbiyarsa za ki more shi a gaba. Ni wannan ciwon ba ta shi zan ba. La ilaha illallah. Ka daina faɗan haka malam sannu malam. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah malam. Malam. Wayyo Allah. Malam ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam. Abba! Malam! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ka tashi! Na shiga uku! Inna lillahi wa inna ilaihi Allah malam dan Allah ka tashi! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ka tashi! A kamar yadda kullum shi ke faɗa da dukiyarki da kuɗinki ake wannan fankama. To ina mai miki albishi da cewa naira ɗayan ki babu a cikin dukiyata ta yanzu. Of course, a lokacin da aka sai da gonaki, ina ji da muka zo nan birni shekara ɗaya muka yi Allah ya ba mu riba mai ƙarfi. Na je na siyi wannan gona taki na ƙara musu riba na siyi gonaki sannan na ce kuma a ci gaba da noma miki amfanin gonan in an sayar a dinga ajiye miki kuɗin. Wannan kuɗin na ƙara bayarwa na ce a ajiye miki kuɗin ki. Kin ga ban taɓa gaya miki ba. To ai za mu ji. A'a, ai kike ya jawowa. Da kin ta cin mutunci ki da cin zarafin ki ce ba ti. Ki ce da kuɗin ki. To kuɗin ki na riga na dade da biyan kuɗin ki. Za a yi ta da ƙare gobe idan Allah ya kai mu dukkanin ku za mu tafi ƙauye. Za mu je ku ga gonarta, ku ga kuɗinta, ku ga duk abin da na bayar. Amma ja Abu. Na'am. Na ga kin iya bakin kokarin ki ga cewa kin samu haihuwa a gidan nan. Ke ma ko ba auren kiyayya aka yi ba, aure ne na soyayya da ƙaunar juna. Of course. Kuma Allah cikin ikonsa Allah bai baki ba. To amma duk da Allah bai baki ba, bakin ki muke ba za mu ci gaba da baki kula da duk ta kamata mu baki.
saboda haka a yanzu a cikin dukiyarmu za mu tsakuri miliyan 100 mu baki ki je ki ci gaba da harkokin ki ke ma na kasuwanci a bunƙasa kasuwanci ki zama ingantacciyar nagartacciyar mace. Ƙwarai ko akwai gidan gona tafkeke shi ma da na baki shi ma a je a ci gaba da harkokin kiwo a gurin insha Allah. Alhaji na gode. Allah ya ƙara arziki. Allah ya raya Alhaji Karami. Na gode. Godiya nake Alhaji. Godiya take Alhaji. Na gode Hajiya. Wallahi tallahi wannan rabon gadon da kake ta gwanda a yi ta kare a tafi kauyen nan a je ni a raba abin da za a bani rabona kawai sai an ban hakkina. Alhaji yo wata ta haɗi leda ma ka bata mu leda ya mu gani. Kai ne kake da kai da ita? Ni kake zagi? Samu ne. Ka kai matsayin ka kalli ido na ka zage ni ina matar gida? Samu ne. Kai idan mikiya na tuna alƙawarin da na taɓa yi maka. Of course. Na tuna. Idan Allah ya kai mu gobe zan cika wannan alƙawarin. Za mu je da kai nuna maka mahallinka. Har ka dawo. Zan nuna ma mahallinka. Muna bincin ka ya mara. In ka baka da zaka yi kai. Idan mikiya. Sarkin gida alƙawarin arziki ne da wadata da mata masu haihuwa. Yara mun da na biki. Sarkin gida alƙawarin arziki. Kayi shirme, kayi shaye-shaye, kayan da abubuwan da duka ji. Na da shayi. To albarkacin Alhaji Karami. Ma da kai ma za a baka gida dan karami da kai da iyalan ka daina haya. Wallahi akwai lanto ba kauye akwai lanto. Zan baka kuɗin shekara 2 na albashinka. Kyauta na baka wannan. Saboda Alhaji Karami. Allah ya kara arziki akwai sai amalance mun goma. Karka da Allah wallahi. Wanda a raba din abin hakki na ni abin rabo. Wannan rabe-raben gado da kake baka mutu ba ka raba ka ba wannan wai idan mikiya ma har gida kake sai masa saboda tsabar munafunci da gulba da yake ka maka bai ishe ki ba yana ka maka hotunan yan mata duk Alhaji abin da kake kenan a gari shi kuma wannan kai ma munafiki wanda ce abun banda ni ina sanar da kai wallahi ina sanar da kai ka gyara kanka kun ba haka ba gidan nan sai ya fi karfin Salamatu munafiki kawai. Salamatu menene kuma na zaccantaka wasu an dishi su miki dariya akan da kuna tare da Abu yanzu Abu na sai ta tada gari of course kike ba na son kina surutu Alhaji Abu kwantar da hankalinka Alhaji ba na sakara daga hankalinka ko Abu wani da kuɗi ta ce kuɗin ta da zaka cire mata ba shikenan ba sai mu ga ta gori ai karshen gori kuma ya tsara abin kuɗi ko Alhaji Karami kini be Alhaji Karami na sanan munafunci a goben Allah ya kai mu da safe za mu je ku ga gonar baiwar Allah nan ku ga kuɗinta da na bada ajiye mata da kuɗin da take magana yana cikin dukiyata. Yawwa Alhaji zan je saboda din nan fa akwai barayin zabi da suke mashi gwadi da Yawwa ke ma munafuka a wani Alhaji Karami za ki dauka yawwa to wa ki samu sai ki dai in kai bari ki ka ake ga baka ji tura Allah shi ne kuma gobe da yawan rai ba in Allah ya kai ina na gaji da zaman nan ina kallon gudanar da Salamatu. Allah ya salamatu suna na ne Zoki. ba zan ji din ba zan ji ba din Zoki ji Salamatu. Alhaji gyale ta mana Alhaji Alhaji gyale ta mana Abu na'am daukan Alhaji Karami da ke kai ke ma za a kawo miki mutunci. yawa Alhaji Da ai kuma da abinci kai zama saboda ai da kai zama ni zan ga goyen shi Allah shi kenan. to godiya nake Asha Salamatu. na'am Abin da ya sa ni kira wuki a matsayin ki na uwar gida kuma a matsayin ki wanda muka taso tare a kai arzikin nan tare. Ke ce masu da dukiyar ne. Kuma a gaban kin baki manta ba na yi alƙawari a cikin ku. Duk wacce Ubangiji Allah ya ba haihuwa to za mu rufe dukiyar mu bi mu ba ta rufe. To Allah ya ba da iko an samu haihuwa. Kuma da ta samu haihuwa nan za mu raba dukiya bi mu ba ta rufe. Za mu kira wani wuri a zo a kasafta ta. Ke na ki kiran shi ne mu tattauna maka ke kuma da ke da Hajiya Abu me ya kamata a yi muku wanda za ku ji kuma kamar haihuwar ku kai. Wannan shi ne dalilin kiran naki. to ni wannan duk dalilin da ka faɗa baya gabana wallahi baya gabana saboda ba abin da ya shafe ni akan me zaka dauki wata dukiya ka raba biyu ka dauka ka ba wata mace don ta haifin matsa an ce tushiya masumin dawa kada ka manta ban taɓa yi ma gori ba mati a cikin gidan nan gona ta aka sayar a kauye muka taho birni fa muka samu kuɗin nan kawai sai ka dinga wani raba kuɗi kana dauka kana saboda sun fi karfin ka sun gama da kai zarar tun da uwata take sintiri a cikin gidan nan na san dama ba za su barka haka ba babu abin da ya min zafi shine dama kiran da kai Shine. kana bata min lokaci
To Alhaji ina ganin ai ba laifi kai ba. Ni na san ko wannan abin da duka kake ko wallahi wani lokacin ba hayyacin ka kake yi ba. Domin Zara a cikin gidan nan uwar ta yanda take mana sintiri a cikin gida take zuwa ko sun gama da kai sai abin da suka ga dama sai abin da suke so ake a cikin gidan nan. Yanzu gashi nan zaka dauki dukiya ba ka basu. To ka basu. Ka ji ko ka basu Alhaji kaka ƙara kira na zancen nan ne. Dan ni wannan zancen duk a ƙara kira na ni gwanda a san abin da ake ciki ma. To yanzu na san cewa ma wallahi tallahi kai sai a hankali. Kaga tafiya ta. Kai. Salamatu trouble. Salamatu sarka. Alhaji, lafiya ta alhamdulillah. Wala biya kula alhamdulillah. Ya kwana biyu. Ba da sai na ta godiya ba. Ina ta godiya kana ta dawainiya. Kana ta dawainiya. Wannan abun da kake Allah ya saka maka da. Ka duba yarinya mana. Duk da haka lafiya lau. Salamatu. Lafiya lau. Ya kana yi ya ni gidan. Lafiya ne ba da mai sarkin gida. Kware gare ka. Yaya. Ai zan da lafiya lau gida. Kai da Allah in shiru zaka fara ko? In shiru an nuna kai. Of course. Salamatu, shi wannan haka yake? Haka suke. Ga ya Alhaji ce. Yaya na ga ya Alhaji. Abin da yake tafi da. Ina jin ka Alhaji. Wata turka ce muke so mu warware ta. Akan wani Salamatu. Ka san komai. Na sani. Yawwa. Na sani. To ina dauko yan gidan ka kyauta. Mu zo ayi wannan. Ka kyauta Alhaji. Yawwa. Ka kyauta. Yaya. Na'am. A nemo mu Malam Idi. Malam Idi. Oh, ikon Allah. Ikon Allah. Ai Alhaji Malam Idi ai ya rasu. Malam Idi? Ya rasu. Ai ina ji Malam Idi a shegarin da aka yi babbar sallah. Allah ya masa rasuwa. Me yasa ba gaya mun? Wato abin da ya faru Alhaji wayata aka sace. Na je kasuwar Janguza siyo masara irin yaran da 'yan zamani ya dauke. Suka dauke mu ita aji. Yana da sanan baka. Na yi fafutukar in sanar da kai mutuwar Malam Idi Allah ya ne. Ai sai dai Malam Idi sai dai mai masa addu'a. Mutumin kirki. Yanzu me abin yaya? Da muka san da kai da Malam Idi kun ne shaƙiƙe wanda aka yi al'amuran na a gaban. Wannan al'amari haka ne. Ko? Wannan al'amari haka ne. Kuma shi Malam Idi ya fi ni masaniya ma sosai. Yaya ka ji tsoron Allah yaya. Yanzu fa za mu mutu fitar da Allah ya yanzu dan dai kawai iyayenmu sun mutu ya shikenan sai ka zo ka dinga shiga hurumin da ba shine ba. Alamar da kin manta halina. Kin manta halina. Ni ne sha nono na baki Salamatu. In aka aike mu tuna fa ko kina so miki tono mun ma kanana ne. Mun da zai. A lokacin da Malam Idi ya kamu da rashin lafiya. Ka san mutumi na ne. Kullum sai na je na duba shi. Ana ibe ku kwana biyu zai mutu ba na je duba yake ce mun Malam Musa anace na yace wato game da maganar gonar kanwa
Ice ka san duk abin da za ka yi saboda adar rai. Ice a yi rubutu. Ice na rubuta takarda yadda aka yi maganar gonan nan tun daga farko har ƙarshe. Wannan shine koyewa ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Annabin mu ya koya. Kaga sarkin gida? Wallahi in ka sake ko Allah muka koma birni abincinka ya kare a gidan nan. Na rantse da Allah ba wai an baka daki kana kwanciya daki kana kwanciya katifa ba. A kunna maka AC ba, na rantse da Allah muna koma gida zaka hada kayanka ka bar gidan nan. Kuma abinci ba samu zaka dinga ba. Me naka da shishigi? Ice na ba ɗana domin ya aje saboda rashin lafiyar nan zan iya tashi. Zan kuma iya. Of course. Kai wallahi idan miki aka ki koyi da muji an ka ƙara magana nan sai ranka ya baci. Kaga Alhaji ka ga yaran nan kai ka ɗebo su ka taho da su daga birni ko? Yaya. Na'am. Yanzu ya za a nemo ilu. Ilu? Ina ganin ai ko ina ji ina da number ilu a waya. Duba ina da number ilu. Duba yaya. Fahimta ta ɗari. Ilu. Ba ma na sa masa ɗauki ilu malam idi ko? Kaga nan ma. Bari in kira shi. Salamu alaikum Ilu. Lafiya lau. Lafiya lau. Kana gida ne? Masha Allah. Masha Allah. Wato ina maganar gonar kanwata Salamatu. Wanda mahaifinka ya baka wasiyar nan. Yawwa to tana nan ko? To da Allah maza ka zo da takarda. Maza ka zo da ita. Ka ji abin da ya gaya. Ai yaron kirki ne shi ma. Ai wannan abu ne mai sauki.